goyon babur a garin nan mutun nawa kawai da yan ya goyi dan uwansa kai a babur a danna mai bindiga aka kashe shi nawa aka yi bila adadin duk wannan saboda me saboda rashin tsaro amma magana ta Allah magana ta gaskiya shin wannan abun yanzu yana nan ko ifriti ne mutun ya san cewa ko yaya dai an samu sauki akan harkar ta'addancin da ake yi wannan riba ce a gare mu to kada mu zabi shugaban da zai zo ya mayar mana da agogo hannu baya ko babu komai tunda mun samu dama zamu je mu yi sallah a masallaci mun samu dama zamu je mu yi kaza mun samu dama zamu je mu yi kaza wannan wallahi kwanciyar hankali ne waccar gwamnatin da ta fadi me ya kashe ta saboda rashin tsaron kowa ya yadda babu tsaron kuma aka shirya mana makircin nan a iyanan arewa amma abun bakin ciki yanzu daga cikin mu wasu sai suka dauki wannan abun dab da wannan lokaci suke so su dawo da wannan rashin tsaron kuma satin ne mun riga mun gane shiryawa ne aka yi saboda biyan wata bukata so billahi alazim ina ga muku daga gwamna councilor ko senator ko waye dole ne su zama suna bada gudunmuwa akan samar muku da tsaro a jihohinku da local government ɗinku da ko ina da ko ina kuke dan shugaban da ba zai taimake mu akan samun mana tsaro ba ba ma shine a gaban sa ba wata harka ce a gaban sa wallahi ba shugaban mu zaba bane ba kuma muna faɗa mutumin kirki dole ya zamanto mutumin kirki yana da kamewa yana da nesantar haram shugaban mu ne amma mun san cewa bai da alaka da mata yabtaidu anil haram shugaban mu ne mun san bai da alaka da harkar kwaya kwaya da shayi-shayi dan kwaya dan shayi-shayi dan giya ya za a yi zo hana shan giya da kwaya amma wallahi cikin wanda suke kan kudirin suna nema akwai yan kwaya kuma an sani amma tunda za su bada kudi sai a ce a zabe su da wanda zai taka tsantsan da dukiyar mutane nayi bayani ya zama yana da iffa akan amwalin nas iffa akan ta'amul ma'al mukhaddirat iffa akan ta'amul ma'al haram umuman akwai waɗanda malam gonaye ne mata ake diba akai musu masu kai musu matan sun san su suna shugabantan mutane su bar matan su na aure su je suna kwana da matan banza kuma su ne shugabannin ku ya za a yi muku adalci kar ku manta a ƙasar nan akwai waɗanda sun je sun yi mitin da ƴan shi'a za mu yi bayani saboda ya shafi aqidan mu ƙwarai da gaske sun yi mitin sun rubuta sun saka hannu da ƴan shi'a cewa za su ba su ƙuri'u ƴan shi'an da mun sani a ƙasar nan ba sa zaɓe ba amma yanzu saboda suna da manufa sun zauna da wasu kuma duk mun sani an kawo mana hoto mun gani kuma mun ji labari mu a aqidan mu ba mu yarda da shi'a ba kuma mun san shi'a bala'i ce shi'a fitina ce amma dan siyasar da bai da manufa ya yarda ya rufe ido ya je ya ce musu alƙawari zai biya musu bukatunsu dan su zabe shi kar ka zo ka kana ahlus sunna ka wayi gari ka shiga layi ɗaya da ɗan shi'a yana da wata manufa da alƙawari da aka yi masa kai ma ka shiga ka taimaka masa dan biya masa bukatunsa dan mu da su hannun riga ne wallahi magana ta ƙarshe a iya fahimta mu abinda muka tsakani da Allah ni Abdullahi abinda na fahimta in ana neman shugaba wanda yake na kirki har yanzu a Najeriya ni dai Allah bai nuna mun wanda yake sama da Muhammadu Buhari ba kar ku yi min hisabi ra'ayi na ne ina da ƴanci ni dan Najeriya ne na faɗa ni in dai magana mutumin kirki ne mai amana mai gaskiya ban ce baya laifi ba yana laifi yana kurakurai yana da komai nasa kuma duk wani shugaba yana da laifi nasa ni ma mai magana ina da laifi ni dai Allah bai nuna mun wani wanda ya fi shi cancanta ba da kirki da amanan nan da ake nema a addinance a matsayin matakin shugaban kasa ni dai ban san shi ba saboda karkace na gama jawabi ka je ma kai wani fassara ni ni abinda na fahimta kuma na gaya muku ra'ayina ne fahimta ne kar wani ya je wani comment ya ce kaza cewa ne ni ban ce ɗalibaina ban ce kaza na ba ni abinda na fahimta haka na gane haka na yarda da shi
Allah bai nuna mu wani mutumin kirkin da yafi shi ba a zahiri a fahimta. Idan kuma akwai wani wanda yafi shi kirki, yafi shi amana, yafi shi cancantar. Idan kuma akwai wani wanda yafi shi kirki, yafi shi amana, yafi shi cancantar. To da Allah a taimake ni kafin a zo a yi zabe a yi mun bayanin wannan mutumin, shikenan sai in canja wannan ra'ayi. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.